Na je ko yaƙi ya ci gida ban dutse. Ko yaƙi ya ci gida ban dutse. Na raje masu kayan yaƙi kun yi kun gama sai kallo. Samarin dawa dan baba ya gaba na jira kamar da zuba duniya Allah ya gaba duniya ina gaba shi da wani. Janare, ga ka duba wannan bawan Allah ya rasa inda zai zo ya mutane fitsari sai a jangul din mu. wallahi ya mare na mana wayo. Madu kai. See, Oga, I know the Hausa. What? Kai. See, guys, speak the way I feel understand. I know hear what you guys speaking. Wai ka ji fitsarin ne speaking. Ya ba haka yake magana. To me yake nufi? Wai yana nufin baya jan. Wai yana nufin bejin Hausa. Janare. Uga. Na Allah. Ya ne uga. Dan kwalara. Sai ma uga. Kawo min shi ku kawo shi a lungun nan mu yanka. Na rike girman Allah ya labe Bahaushe ne ni. Alquran Bahaushe ne ni.